sarkin da ba shi da dangi, Allahu rabbul arshi. Yawa a ida nufina, dubu na salati gare shi abba gafati, Muhammadun Rasulullah, ai shi ne mai cetona. Na gode rabu ta fara, Allah kanin kan basira, min yi baiti gaba da wazara, Umar mu mai cetona. Sai sallama gare ki, kiran na taho gabanki, sannan ki ya kumbar banki, ya umma shiga lamurana. Fatima Zahra hasken kalbi, ta mahaikina rubun lubi, mai kaunar kini da habibi, sarkin yaki dan gano lakabina. Komai gare ki ya tare, mai son kishi zai more, a cikin aljanna za ya tare, sai da tun nisa'il janna. Ya maulati, ya maulati, ya tabbaci na kiyama, domin ku a'imma, za a tashi dukkan al'umma a gaban abbanki nabina. Ya sai da bashariya, ni ke zan yi wa biyayya, ki sani a cikin maso